Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo barkanmu da sake saduwa. Bidiyon yau zai magana akan yadda za a yi creating din PayPal account. To kafin mu je ga yadda za a yi creating din PayPal account, ya kamata ka san cewa PayPal account kala-kala ne. Kuma kowane PayPal da irin nasa gudunmawar da zai iya baka. Mu ɗauka PayPal ɗin sun kasa shi ne kala-kala, akwai na ƙasashe daban-daban. Kowace ƙasa akwai irin damar da take da shi. To muna da PayPal wanda zaka iya creating a matsayin kan ɗan Najeriya, zaka iya creating ɗin PayPal account a nan Najeriya, gida Najeriya. To amma idan kai creating ɗin wannan PayPal account ɗin, baka da damar ka karɓi kuɗi sai dai ka tura. Sannan baka da damar ka ajiye kuɗi a balance ɗinka na PayPal. To wannan shi yasa idan zaka creating ɗin PayPal yake da kyau ya kasance ka duba abubuwan da ya kamata kai me kake nema zaka yi da shi. Maybe kana aiki ne online sannan kuma ka receiving din payment ta hanyar PayPal, saboda mutane da yawa da za su biya kuɗi kamar a ƙasashen waje musamman ma ɓangaren turai haka sun fi ta'amali da PayPal. To don haka kana buƙatar PayPal account wanda za a turo ma kuɗi sannan kai withdrawing ɗin kuɗinka. To sannan kuma idan siyayya kake so kai, to kaga wannan PayPal account na Najeriya zai biya ma buƙata. To amma idan kana so PayPal account wanda zaka iya komai da komai da shi, to sai dai ka tsallaka ƙetare, ma'ana sai dai ka duba kamar irin ƙasashen turai haka da kuma ɓangaren larabawa. To ga mu da muke nan Najeriya, PayPal accounts ɗin da muka fi amfani da su shine akwai na ɓangaren sashen Afirka ɗin nan, muna da na South Africa, muna da na Lesotho, sannan muna da kamar ɓangaren larabawa muna amfani da na Dubai haka. Sannan idan muka ƙetara akwai na United States, sannan kuma akwai na Ingila, akwai kuma na ƙasar Iceland. To PayPal account ɗin kala-kala ne, sannan kuma kowanne idan za ka yi creating kana so ya kasance idan suka tashi verification sun iya tracing ɗin account ɗin zuwa kanka. Don haka wannan shine mafi wahala abin da ake fuskanta, saboda me, tunda za ka yi amfani da kamar PayPal ɗin ƙasar waje ne, to da haka information ɗinka dole zai kasance na wannan ƙasar. To amma me, akwai hanyar da zaka iya bi kai creating din PayPal account kana nan Najeriya kuma na wata ƙasar wajen wanda ba zai baka matsala ba wajen verification da sauransu. To yanzu zamu shiga website din PayPal ku ga yadda abubuwan suke. Yanzu bari in tafa paypal.com. Kamar ni PayPal din da na fi son in yi amfani da shi shine PayPal na Dubai. Abin da yasa nake son amfani da PayPal Dubai ba wai dan ya fi kamar sauƙin charges da sauransu bane, a'a, saboda ya fi tsaro. PayPal ko da yaushe za su iya waiwayar ka. To idan suka waiwaye ka, za su buƙaci ka ba su kamar takardu haka wanda za su tabbatar kai mazaunin ƙasar da ka cike ne. To amma me, idan har kana amfani da PayPal da Dubai, wannan risk ɗin zai ragu saboda ba su cika yin kamar audit ba kamar yanda suke yi a sauran ƙasashe. Kamar idan kuma za ka yi amfani da PayPal na United States, a nan wajen kuma kana buƙatar ya kasance kana da social security number da kuma sauran takardu da za su buƙata, amma kuma shine the best PayPal account da za ka iya samu na United States. Sannan kuma PayPal account banda wannan ya kasu kala biyu ne. Muna da business PayPal account, sannan muna da personal PayPal account. Shi personal PayPal account idan kai creating ɗinsa na United States ko kuma na Ingila ko kuma na South Africa, zai baka dama kai kamar payment, a misali ka tura kuɗi sannan a turo ma ba tare da charges ko sisin kobo ba. Shine tsarin da ake ce mai wato family and friends. Sannan akwai tsarin goods and services wanda shi kuma idan ka tura kuɗi saboda sayayya za ka yi, wanda ka tura kuɗi za su caje shi. To idan ka je kamar ɓangaren Dubai, su da personal account ɗin nasu da business account ɗin nasu duk ba su da tsarin wani family and friends kamar yadda na South Africa da na America suke da shi. To amma me, saboda ka zauna lafiya wani lokacin za a fi baka shawaran ya kasance kai creating ɗin na Dubai. To amma me, yau za mu takaita ne a iya bidiyon yadda za ka yi creating ɗin PayPal account a Dubai, amma me, akwai ƙasashe da yawa wanda za ka iya creating ɗinsu, don haka su ma za mu yi videos a kansu. Amma wannan zai kasance shine series ɗinmu na farko akan PayPal account. Sannan akwai wasu damammaki da yawa da hanyoyin samun kuɗi da yawa da ya kamata mu sharing akan amfani da PayPal account, wanda kowanne za mu bi shi daki-daki. Amma tunda wannan shine shirinmu na farko a kan PayPal, za mu takaita ne a yayin da za ka yi creating ɗin PayPal account daidai
sannan kuma ka iya amfani da shi ba tare da ka samu matsala da shi ba. To abin da zamu yi tunda yanzu gashi mun shiga website na PayPal shine sai mu yi sign up wato register kenan. To amma me a nan ƙasa kuma sun ce idan kamar on a business, idan kana da business account zaka iya register ta nan. To saboda ka ƙara samun tsaro zaka iya create din business account, sannan kuma in personal ne ma zaka iya create. To amma ni me saboda yanayin tsarukan business account na PayPal na fi sha'awar in create din PayPal account na business, da haka yanzu bari mu je mu create din business account. Amma ko da zaka create din personal account baka da matsala. Yawwa, da farko idan zamu create din PayPal account na UAE wato Dubai, abinda zamu yi da farko shine web address din da muka rubuta. Kun ga automatically da muka rubuta paypal.com sai kawo mana mai /ng wato yayi recognize din location dina shine Nigeria. To abinda zamu yi shi yasa yake dauke mu shigar da customize URL a nan wajen. Abinda zaka yi kawai paypal.com/ da Dubai ne AE kenan, sai ka sa /AE sai ka shiga. To wannan shi zai sa ya kawo mana bangaren PayPal na Dubai. To abinda zamu yi a nan wajen shine sai mu zo sai mu creating din business account, ko personal account ko business account ko ne zaka iya creating, ya danganta da yanayin bukatunka. Amma me business account zai wannan shi yafi dacewa da ayi amfani da shi musamman kai da kake zaune a Nigeria. To yanzu bari mu je mu creating din business account na PayPal din. Yawwa, to a nan wajen sai mu sa email address. Yawwa, yanzu kuma sai mu selecting din password. Yawwa, to a nan wajen sai ka shigar da informations ɗinka. Nan wajen kawai normal suna zaka shigar da shi, sai ka shigar da sunanka, first name ɗinka da last name ɗinka. Idan kana da middle name wannan ba sai ka shigar da shi a nan wajen ba, iya sunanka da sunan mahaifi zai biya buƙatar. A nan wajen kuma sai ka yi sa kamar business name ɗin naka da kake so ka yi amfani da shi. Idan baka da business name kawai zaka iya creating din wannan business name ka yi amfani da shi. Bari mu bar shi a misali in wannan ne shine business name ɗin namu. A nan wajen kun ga phone number ya kawo mana +971. To za ka je ka rubuta phone number ɗinka a nan, amma idan ka rubuta phone number ɗinka a nan saboda verification da authentication da OTP da sauransu haka, to zai kasance lambar wayar sako ba zai dinga shigo ba. To tunda already sun recognize din muna Dubai, a nan wajen sai ka zo kawai sai ka je ka zaɓi code na Nigeria ka amfani da shi. Yanzu bari mu search din na Nigeria. Yau ga nan Nigeria. Yadda duk wata message da aka turo ma ko saboda verification ko kuma da sauransu haka, za ka iya samu sako ya shigo har kai amfani da shi. Bari in sa wata number da ban yi amfani da ita a buɗe PayPal ba. Kamar wanda a nan wajen kawai ƙirƙira za ka yi ka rubuta. Mu ɗauka wannan shine kamar post office box ɗin. Additional information za ka iya ka rubuta, nan ba compulsory bane, nan ma ba compulsory bane ba, amma za ka iya cikewa. Akwai garuruwa da yawa tunda a Dubai za ka iya cike kamar su irin Bude da sauransu. Bari mu sa Abu Hail, kusan na fi jin daɗin amfani da shi. Amma akwai garuruwa da yawa da za ka iya sawa a sanar duk ana. Yawa Abu Dhabi wanda Abu Hail. To a nan wajen wana kuma currency kake so PayPal ɗinka ya dinga amfani da shi, za ka yi barin sa a US dollars. Tunda ko bayan ka yi creating kana da damar ka yi saka kuɗi ta kowane irin currency in dai wanda suke supporting ne, irin wanda suka haɗa da British pound, su dala da sauransu. To yanzu mun clicking agree and continue. Yawa, to a nan wajen sai suke buƙatar ka ba su bayani akan business ɗin naka da kai. Za ka iya zaɓen kamar individual ko kuma sole proprietorship. Bari mu zaɓi wannan.
To a nan wajen sai ka zaɓi irin business ɗin da kake. To a nan wajen idan ka zaɓa za su ma kamar suggestion. To ga su nan kala-kala, za ka iya zaɓen kamar pharmacy da sauransu. To daga nan kuma in kana da website za ka iya sawa. Sannan shi business ɗinka a wata ƙasa ka yi rijistar sa. To a nan wajen tunda already in kana da CAC certificate na Najeriya, aka iya sai kai selecting ɗin Najeriya a nan. Yawwa, bayan ka yi select ɗin Najeriya a nan sai ka yi continue. Yawwa, to a nan wajen kuma sai ka rubuta kamar information ɗinka na date of birth. Bari mu sa su manual. Bari mu saka kamar 1999 haka. To sai identity document ɗin da za ka yi amfani da shi. Za ka iya samun su national ID card ko kuma passport ɗinka ko driver license. To su PayPal ba su cika tsawala a wajen identity ba. Ko a misali national ID ka samu su baka da matsala. Kawai sai ka samu su national ID number ɗinka wanda mu bari mu create ɗin wata kawai mai amfani da ita. Ina ga national ID card number guda 10 ce ko 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Da haka bari mu rage guda 2. Home address. Za mu iya barin wannan address ɗin da muka riga muka yi amfani da shi a farko sai mu continue. Yawa, to yanzu gashi mun riga mun creating ɗin PayPal account wanda ko a yanzu za ka iya fara amfani da shi. To amma kafin ka fara amfani da PayPal account ɗin naka zai kyau ya kasance kana da kayi verifying ɗin basic information ɗinka wanda suka hada da email address da shi lambar wayar naka. To amma ko da baka yi wannan verification ɗin ba, normally za ka iya amfani da PayPal ɗin naka. To bayan kai creating akwai kuma abin da ya rage, wato shine verification. Su PayPal tsarin verification sun su ya bambanta da platforms da dama. Su PayPal suna verifying ne da katinka, wato katinka na banki kamar ATM card ko kuma bank account. In dai kai linkin ɗinsa da PayPal shikenan you are a verified user, wanda kuma wannan zai sa limit ɗin naka ya dagu, ya kasance za ka iya transaction a shekara har na $3,000, wanda na san yawanci zai kasance yayi kaɗan idan har kana transaction da yawa. To amma za ka iya neman cewa su ƙara ma, wanda kuma tunda already in dai har baka da document ɗin Dubai ba lalle ba, za ka iya kawai kai amfani da shi a yanda yake. Idan ka cinye limit ɗinka ka je ka sake creating ɗin wani sabon PayPal account. To yanzu idan kana son kai confirming ɗin email address ɗinka, nan wajen za ka je kai confirming ɗin email address ɗinka wanda ka yi rabin verification. To verification na gaba shine kai linkin ɗin ATM card ɗin naka, wanda idan kai linkin ɗinsa shikenan you are a verified user a PayPal kenan, wanda za ka yi amfani da PayPal ɗinka yadda ya kamata. Amma akwai dokokin da ya kamata kuma ka bi domin ka kare shi wannan ɗin naka, lafiyar PayPal account ɗin naka. Ya kamata a ce ka samu kamar method na transaction, ya kasance kakka dinga transaction na manyan kuɗaɗe sosai. Sannan kuma duk sanda za ka shiga PayPal ɗinka ya kasance idan ka zo a misali tunda na Dubai ne, idan ka zo kai sa www.paypal.com sai ka sa kuma /AE, ya kasance wannan domain ɗin shi za ka dinga shiga duk sanda ka tashi shiga PayPal ɗinka. To sannan idan kana da kamar bank account na United States haka, za ka yi linkin ɗinsa da PayPal ko kuma na UAE ma idan kana shi. Har bankin Najeriya akwai bankuna wanda za ka iya linkin ɗinsu da na Najeriya, amma kana buƙatar shortcut ɗin bankin naka domin kai linkin ɗinsa. To wannan shine dai tutorial ɗin da muke da shi akan yadda za ka create ɗin PayPal account, wanda PayPal account ɗin da muka create na business za ka iya requesting ɗin kuɗi da shi, kuma za ka iya receiving ɗin kuɗi sannan kuma ka tura, kuma za ka iya sa mai katin ka na Najeriya a kai. To a bidiyon mu na gaba za mu mai da hankali ne a inda za ka fara yin transaction a shi PayPal account ɗin, da kuma yadda za ka iya verifying ɗinsa ta hanyar amfani da bank account ɗinka na Najeriya ko kuma na United States ko kuma na UAE.
da kuma yadda zaka iya requesting din payment da kuma yadda zaka yi withdrawing din kudaden naka idan sun shiga. To sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.